Da yiwuwar idan tura ta kai bango a yi mutuwar kasko tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, duba da irin matakin da wannan yaƙi ke ci gaba da kai ƙasashen guda biyu. Ƙasar Amurka ta yi naval blockade a kusa da Strait of Hormuz, wanda take ikirarin bayan dakatar da jirage waɗanda ƙasar Iran take ikirarin za ta karɓi haraji a gurinsu, kana kuma za ta hana komai shiga da fita ƙasar Iran, wanda ta ce kaso 90 ko kaso 85 na arzikin ƙasar Iran tana samun shi ne ta hanyar ruwa, wanda dakatar da komai daga shiga cikin ƙasar Iran kamar dakatar da arzikin ƙasar Iran ne, kamar yadda ƙasar Iran ita ma ta dakatar da arzikin duniya. Shin wannan naval blockade ɗin zuwa wane lokaci zai ɗauka? A lokacin da ka datse mutum kake ƙoƙarin kai shi bango komai zai iya faruwa, an ba wa ƙasar Iran shawarwari game da hanyoyi da za ta bi domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Haka zalika an ba wa ƙasar Amurka, amma da alamu dai har ƙasar Amurka ta yi kunnen uwar shegu, domin har ila yau dai ba ta da babban buri a faɗin duniya sama da ta ci gaba da jin kanta ko kuma kallon kanta a matsayin ƙasa ɗaya tilo da ta gagari kowa, ko kuma take da ikon tanƙwara kowa a faɗin duniya. Wannan dalilin ne ya sa ta ƙi yarda ta ba da kai bori ya hau, amma tuntuni tun farkon fara wannan yaƙi ƙasar Amurka ta faɗi, kasancewar hatta manyan ƙasashen duniya 'yan uwanta sun riga sun faɗa mata kurakuran da ta tafka a wannan yaƙi. Yaƙi ne da ta shiga cikin shi kai tsaye ba tare da sanin menene ma mafita ba, me take so ta cimmawa ba. Abubuwa tun da fari sun riga sun ƙwace mata, lissafi ya riga ya ƙwace. Don haka ne hallau dai maimakon ta kunyata a idon duniya, take neman kowace irin hanya ce ita dai kawai a ce ta yi nasara. Mutane sun ɗauka ƙasar Amurka wani babban demand gare ta a wannan yaƙi, musamman a ƙarshe-ƙarshen nan. Ba wani demand ba ne, demand ne na neman girma kai ya faɗi kawai. Amma dukkan wani abu da kuke tunani ƙasar Iran tana neman ta cimmawa a wannan yaƙi, ta riga ta rasa shi. Domin kuwa yadda ta yi tunanin da farko cikin izza za ta zo cikin ƙanƙanin lokaci ta yi nasara a wannan yaƙi, abubuwa fa sun juye, reshe ya juye da mujiya, wanda na ce muku tun da fari dai Amurka ba fa ta yi niyyar yin yaƙi da Iran yaƙi na gaba da gaba ba ne, ko kuma yaƙin da ake tunanin zai ɗauki tsawon lokaci har a kawo ga wannan mataki. Ita da ƙasar Yahudu sun shirya wannan yaƙi ne a tunaninsu yaƙin ba zai wuce kwana 3 ba ko kwana 4 yaƙi ya ƙare ba. Ma'ana lokacin da suka shirya za su kawo canjin regime a ƙasar Iran, sun shirya ne kawai sun yi lissafi cewa ai Ayatollah Ali Khamenei da muƙarrabansa su ne ƙasar Iran. Yau da za a ce sun mutu to babu gwamnati a ƙasar Iran. Tare da duba da wasu mutane da suka yaudare su da sunan cewa ba sa jin daɗin gwamnatin ƙasar Iran, suna so a yi juyin juya hali karo na biyu kenan, a ƙwace mulki daga ɓangaren su Ayatollah Ali Khamenei a naɗa sabuwar gwamnati. Wanda waɗannan mutane suka fito suna ta zanga-zanga suna cewa za su kifar da gwamnati, zanga-zangar da ƙasashen maƙiya Iran suka rinƙa rura wuta, har ma ana zargin cewa sun bulbulo makamai, da wannan zanga-zanga za ta rikiɗa ta zama kifar da gwamnati, wanda ƙasar Iran ta tashi tsaye, ta yi ta iya bakin ƙoƙarinta ta samu ta yayyafa ma wannan fitina ruwa. Su kuma sai suka kalli abin a matsayin ai wannan wata ƙofa ce da kawai bari mu yi amfani da damarmu mu kawo ƙarshen regime na Iran. Wanda wannan shi ne lissafinsu na farko. Shi ne suka lissafa cewa da zarar sun hallaka Ayatollah Ali Khamenei da muƙarrabansa, shi kenan kawai sai kuma su yi kira ga al'ummar ƙasar Iran su ce to ku fito fa, ku fito ku ƙarasa abin da kuka fara na zanga-zangar nan da ture waɗanda suka rage, shi kenan mulki ya ƙare, sai a zo a ɗora waɗanda suke za su zama musu 'yan amshin shata, su ƙwace man ƙasar Iran, duk wani albarkatun ƙasar su ƙwace, sannan kuma yanzu sun samu damar ɗaura jagororin da sai sun ce su yi za su yi, sai sun ce su bari za su bari. Wanda wannan abu ne ba su mamaki, duk da sun rushe gwamnati, sun rushe waɗannan shugabanni, sun yi nasarar hallaka su, amma babu abin da ya canza, sai ma ya ƙara zafafa, wanda har lamarin ya kawo ga wannan mataki. Shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya yi wata magana a jiya, wanda ya ce ƙasar Iran ba za ta taɓa ba da kai bori ya hau ba a wannan yaƙi, wanda ya ce yaƙi ne da aka kawo ma ƙasar Iran farmaki. Ya ce babu wata ƙasa a faɗin duniya da za ta ci gaba ta hanyar yaƙe-yaƙe, kuma dukkan wata ƙasa da ake so a rusa ta ana jefa ta ne cikin yaƙe-yaƙe, domin shi yaƙi yana mai da ƙasa sama da shekara 50 ko sama da haka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Duk ko ƙasar da take so ta ci gaba tana kauce ma yaƙi ne, musamman a cikin ƙasarta.
a don haka suka iya bakin ƙoƙarinsu ba su yadda sun faɗa yaƙe-yaƙe da wasu ƙasashe ba domin nemo mafita da hanyoyin da za su ɗaukaka ƙasarsu. Amma wannan yaƙi da suka faɗa da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu yaƙi ne da ba su da zaɓi, farmakarsu aka yi, su ba su farmaki kowa ba. Suna zaman su wani abu da mutane ba sa fahimta ko kuma dai rashin adalci ne ko son zuciya ne. Nakan yi mamaki yadda ake wasa da hankali ko raba hankalin al'umma akan wannan yaƙin. A wannan gaɓar za ka ga mutum an zo ana yaƙi ba ya tattaunawa akan gundarin me ya haddasa yaƙin, balantana ya zama alƙali na gari ba azzalumi ba. Misali yau a ce Kiristoci ne ma suke faɗa ba ma Iran da wata ƙasa ba, a ce yau ƙasashen arna ne guda biyu suke faɗa, a matsayinka na wanda za ka yi alƙalanci ko mabiyin wani addini, ai ina ganin za ka kalli meye dalilin fara faɗan ne, wanda idan ka kalli dalilin fara faɗan za ka iya cewa ƙasa kaza ce take da gaskiya, ƙasa kaza ce ba ta da gaskiya. To amma shi a wannan yaƙin wani abin mamaki, lokacin da aka fara yaƙin ba ma a yadda a kalli menene dalilin da ya sa aka fara faɗan, sai dai kawai a ce ai ƙasar Iran 'yan Shi'a ne, 'yan kaza ne, bai kamata a goyi bayansu ba, sun yi kaza wa musulunci, sun yi kaza wa musulunci. To me yasa su kuma ba ka kallon su waɗancan me suka yi wa musulunci kuma akan wane tafarki suke? Ni ina ganin babu wani mutum a faɗin duniya da zai iya zuwa ya wani karatu da zai ce akwai wani mutum da ya fi Bayahude ɓanna a ban ƙasa, babu shi. Duk irin son zuciyar da za ka sa da ƙoƙarin ka markwaɗa gaskiya ka jujjuya ta zuwa wani gefe, ba ka isa ka kawo wani karatu da za ka ce akwai wani mutum a doron ƙasa da Allah ya bayyana ɓannarsa wanda ya fi Bayahude ɓanna ba. To saboda haka kamar misali a ce ana wannan yaƙi tsakanin Iran da ƙasashen nan guda biyu, idan aka kalli menene a addinance waɗancan suke kai, menene a addinance waɗannan suke kai, ƙarya ne ka ce waɗancan sun fi waɗannan sauƙi a ɓangaren addini misali. Kowa ya san menene manufar ƙasar Amurka, kowa ya san menene manufar ƙasar Isra'ila, kowa ya san menene manufofinsu akan addinin musulunci. Saboda haka ko da a ce kana kallon ƙasar Iran ba ma ƙasar musulmi ba ce, to a ɗaura a girman abubuwan da waɗannan ƙasashen suke a kai, a ga wane ne ma ya kamata a sassauta ra'ayi a kansa. Idan aka cire batun addini a kan siyasar duniya kawai, idan aka kalla manufofin ƙasashen nan guda biyu, suna so a samu ƙasar duniya mai 'yanci, wato kawai a ce kowace ƙasa tana da iko da babu abin da kake so za ka yi a faɗin duniya na fajirci da za a dakatar da kai. Za ka iya bautar dutse, za ka iya bautar wuta, za ka iya auren mace ta auri mace, namiji ya auri namiji, abubuwa dai waɗanda babu wani addini a faɗin duniyan nan da yake goyon bayan irin waɗannan muradai. Bayan sun halatta haka a ƙasashensu kuma abin da suke so su halatta a sauran ƙasashen duniya kenan. Sun sha yin tayin maƙudan kuɗaɗe wa sauran ƙasashen duniya da idan suka amince suka halatta ire-iren waɗannan abubuwan a ƙasashensu, za su ba su waɗannan kuɗaɗe ko kuma suna ba su bashina ma don a halatta waɗannan abubuwa. To ka ga duk yadda kake so ka kalli cewa wai za ka goyi bayan waɗannan akan waɗancan, ni na san kawai sai dai ka sako son zuciyarka da ra'ayinka. Ba muna goyon bayan Iran a wannan yaƙin ba ne saboda wasu dalilai, muna kallon meye asalin kowace ƙasa take kai da kuma abubuwan da take so ta cimmawa a faɗin duniya ne. Wannan shi ne dalili na farko, wanda kamar yadda nake gaya muku shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya kalla ya ce wannan yaƙi fa su ba su kai ma kowa hari ba, kuma ba su da niyyar kai ma kowa hari, wanda kai tsaye babu zato babu tsammani aka fara zargin su da jerin abubuwa guda uku. Na farko aka ce yunƙurin da suke na mallakar makamin nukiliya sai sun daina, ƙera ballistic da hypersonic missile da suke na kare ƙasashensu sai sun daina, ƙungiyoyi da suka kafa suke proxiwa da su sai sun watsa su. Su kuma fa ƙasashen da ake cewa suke gaya musu wannan maganan, su duk abin da suke cewa ƙasar Iran ɗin ta daina duka su suna da su. Duka jerin waɗannan abubuwan suna da su, suna da makamin nukiliya, suna ƙera miyagun makamai, kai duk wani sabon nau'in makami da ƙasar Amurka ta ƙera sai ta kai ƙasarsu an ba su shi. Suna da jiragen yaƙi, dukkan nau'in sabon jirgin yaƙi da ƙasar Amurka ta ƙera sai ta ba su. Kuma akan wa suke amfani da waɗannan jiragen? Akan ƙasashen musulmi da ƙasashen Larabawa. Wace ƙasa ce ta kafirai da kuka taɓa ganin waɗannan mutanen sun je sun mata irin abin da suke a Gabas ta Tsakiya? Ba sa ma kowace ƙasa a faɗin duniya. Wannan shi ne abin da yake faruwa. Haka zalika kawai lokaci ɗaya aka zo aka tuhumi ƙasar Iran da waɗannan abubuwan, kuma lokacin da aka tuhumi ƙasar Iran ba yaƙi aka fara yi ba. Cewa aka yi a zo a zauna a teburin sulhu a ga wannan yaƙi, wannan abubuwa da ake tuhumar ƙasar Iran da su ya za a warware su ta hanyar maslaha,
ba tare da an kai ga matakin yaƙi ba. Hallau dai ƙasar Iran ɗin ta ce ta amince a zo a tattauna ɗin. Aka zo ana tattaunawa babu zato babu tsammani, ba a kai ga ƙarshen tattaunawa ba, kawai sai suka fara ganin ruwan bama-bamai a cikin ƙasarsu. Kafin ka ce kwabo an kashe jagororinsu, kafin ka ce kwabo an hallaka yara 'yan makaranta sama da 180, kafin ka ce kwabo kawai ruwan bama-bamai ya fara sauka. Me suka fara yi? Sai suka fara mai da martani. Zazzafan martani suka fara maidawa. Gawa? Ga ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu da kuma sauran ƙasashen Larabawa da suka jibge base na ƙasar Amurka a ƙasashensu. Ta ina kana musulmin kirki za ka je ka ba kafiri amanar ranka da dukiyarka? Me yasa ba kwa kallon laifin wasu daga cikin ƙasashen musulmi akan abubuwan da suke aikatawa? Wane musulmin kirki ne zai je ya ɗauki amanar ransa da dukiyar shi ya ba kafiri nan ba ɗaya a faɗin duniya? Kuma wai ya rinka ikirarin shi musulmin kirki ne. Suna da dukiya da duk nau'in abin da ake buƙata na su building ɗin sojoji wa ƙasashensu. Suna da dukiya da za su iya siyan dukkan nau'in makami da suke buƙata domin kare ƙasarsu da kansu da kansu. Amma sun fi yadda su miƙa amanar kansu da rayukansu da dukiyarsu da ƙasarsu wa hannun kafirai. Wannan ba laifi ba ne? Haka addinin musulunci ya koyar? A ce ranka ta kaf gabas ta tsakiya ba za su iya haɗa force under ƙasashen musulmi da za su rinƙa kare ƙasashensu ba? Yanzu su kafirai da suka tashi me suka yi? Ƙungiyar NATO suka kafa. Ƙungiyar NATO military alliance ne na ƙasashen Europe. Ga su nan sun haɗa ƙasashe daban-daban, kai har wasu daga cikin ƙasashen Larabawa suka saka cikin wannan military alliance ɗin irin su Turkey. Wadda idan ka taɓa ƙasa ɗaya ka taɓa sauran ƙasashen za su taru su yaƙe ka. Idan arna za su yi wannan tunanin su wa ya kamata su yi wannan? Musulmai ne ya kamata su yi. Yanzu da musulmai suna da irin wannan military alliance ɗin a gabas ta tsakiya, ita wannan ƙasar take ma ƙasashen musulmi ɗiban karen mahaukaciya, ta isa ta yi haka ne? Ba ta isa ta yi haka ba. Amma mutane ba sa son gaskiya wani lokaci. Ni ina mamaki, sai an zo ana maganar an yi zalunci sai ka zo ka ɗauko maganar aƙida. Aƙida abu ce mai kyau, kowa yana kan tashi, kuma na san har duniya ta naɗe babu wanda zai sauka a kan nashi. Amma maganar da ake gundarin yaƙin me ya haɗa shi? Zalunci ne. Su wa aka zalunta? Iran. To kai sai ka goyi bayan wanda ya zalunci akan wanda aka zalunta saboda a cikin aƙidarsa akwai wasu matsaltsalu da kake kallon su ba daidai bane, sun ci karo da koyarwar addinin musulunci? Sun ci karo da koyarwar addinin musulunci. Amma yanzu a zo a yi shari'a. Yaƙi ne aka fara shi babu gaira ba dalili, aka fara bambame ƙasan mutane, aka kashe shugabanninsu, aka fara kashe mata da ƙananan yara. Me ya kamata su yi? Kwanta ya kamata su fara ba da haƙuri? Su ce a'a mu ne da laifi, bai kamata mu muku turjiya ba? Kamata ya kawai duk abin da kuka ce mu yi a faɗin duniyar nan mu muku biyayya kamar da sauran ƙasashen Larabawa suke yi? Ba kwa ganin laifinsu? Manyan ƙasashen duniya na Larabawa masu kuɗi irin su Saudiya, su Qatar, su Lebanon, su Kuwait, su UAE, rankatakaf yanzu rayuwarsu a hannun kafirai take. Military base ɗin sojojin arna ne a ƙasashensu. Wai su ne suke ba su kariya, kuma biyan su maƙudan kuɗaɗe suke yi. Ƙasar da a duniya ita ta ɗaure ma ƙasar Yahudu gindi ta karya kowa, ta tarwatsa duk wanda ta ga dama, ta yi kalar zalunci irin wanda ran take so. Ba wanda ya sai ta mata burki. Wace ce uwar gijiyarta? Amerika. Su kuma ƙasashen Larabawa wane ne uwar gijiyarsu? Amerika. To kai ka zo ka mana lissafi. Wane bayani za ka mana akan nan? Wannan ƙasar da musulmai, 'yan shi'a da 'yan ahalin sunna da 'yan ɗariku, ban san wanda bai shafe sama da shekaru 30 zuwa 40 ana alƙunutu Allah ya rusa waccan ƙasa ba. Waye ya ɗaure mata gindi? Ƙasar Amerika. Waye yake bata makamai? Ƙasar Amerika. Waye yake hana hukunta ta? Ƙasar Amerika. In ta karya dokokin duniya, waye yake hana hukunta ta? Ƙasar Amerika. Firayim Ministan ƙasar sai da aka sanya shi ɗaya daga cikin wanda ake nema ruwa a jallo, duk wata ƙasa idan ya shiga a kama shi saboda ayyuka da yake yi na ɓanna da zalunci. Waye hana a kama shi? Ƙasar Amerika. Su waye suke zuba hannun jari a ƙasar Amerika? Ƙasashen Larabawa. A ina wannan ya samo asali? Wannan shine ruɗani da hargitsi da ake kawowa a tsakankanin al'umma, ake ruɗa wannan yaƙi a kasa fahimtar gaskiya. Aƙida daban, addini daban. Yau ko da faɗa ake tsakanin kafirai da kafirai, za mu zaɓi kafirin da aka zalunta mu ce shi aka zalunta kuma mu mara mai baya. Ana yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Da yawan mutane suna supporting ɗin ƙasar Rasha ne. Saboda me? Sun san me ya haddasa yaƙin tun farko. Yau na tabbatar da ƙasar Yahudun nan ake faɗa da ƙasar China. Ba za a taɓa samun saɓani a tsakanin musulmi ba. Na rantse da Allah goyon bayan ƙasar China za a yi.
za a ce ai su China a cikin kafirai ne masu sassauƙan ra'ayi, ba sa cutar da addinin musulunci, ba sa cutar da duniya, illa iyaka ƙere-ƙerensu kawai suke yi. Saboda haka mu muna goyon bayan su rusa wa'incan azzalumai ne suna kashe mata da ƙananan yara. Haka mutane za su ce, ba za a ce ‘yan China addinin Buda suke ba, gumaka suke bauta, ba su yarda da komai na addinin musulunci, ba wanda zai zo yi wannan sharhin. Amma yanzu da yake yaƙi ake tsakanin wa'innan da wa'innan, sai a zo a ɗauko wannan ana wani bayani, ana kaza. To mu a mahangar da muke kallon wannan yaƙin, meye maƙasudin fara shi? Su waye suka yi zalunci? Wa'incan ne suka yi zalunci, ba ma goyon bayan azzalumai. Wannan shi ne kawai a wannan fannin. Game da kulle Strait of Hormuz, a ƙasar America za ta faɗi. Dalilin da ya sa muka ce za ta faɗi, har yanzu ƙasar Iran ba ta fara ɗaukan mataki na mai da martani ba, domin ana so yaƙin ne ya tsaya ba ya escalating ba. Amma ƙasar Iran tana da abubuwa da dama da za ta yi ta dama ma ƙasar Amurka lissafi. Abubuwa su ƙara rincaɓewa, a shiga cikin ha'ula'i, masifa ta ƙara kaurewa a wannan duniyar. Dalili kuwa shi ne ƙasar Amurka ta zo ita ma ta yi blockade a kusa da Strait of Hormuz, ta ce ta sa takunkumin da za ta hana shige da fice cikin ƙasar Iran, sannan kuma shi kan Strait of Hormuz duk ƙasar da ta biya haraji ba za ta wuce ba. Amma kada ku manta akwai escape route da musamman ƙasar Saudiya da sauran wasu ƙasashe suke amfani da su, suna fitar da mai ƙasashen Turawan nan, wato wata hanya mai kama da Strait of Hormuz wadda ake kira Bab al-Mandeb, wanda wannan hanya ita kuma tana ƙarƙashin kulawar ƙasar Yemen ne, wato musamman mayaƙan ƙasar Iran da suke Yemen, Houthi, su ne suke kewaye da wannan hanya. Hallau Iran ba ta yi activating ɗinsu su tare wannan hanya ba. Sauƙin da ƙasar Saudiya take samu shi ne fitar da mai da take yi ta wannan hanyar, da taki da wasu abubuwa da dama da ake amfana da su a duniya. Ƙasar Saudiya ta fara gargaɗin ƙasar Amurka da cewa a cire wannan blockade ɗin da Amerika ta yi a kusa da Strait of Hormuz, domin idan tura ta kai bango, Iran za ta yi activating ɗin Houthi da suke Yemen su kulle wannan Bab al-Mandeb ɗin. Da zarar sun kulle shi, yadda kuka ga an tare Strait of Hormuz duniya ta shiga bala'i da masifa, to tare Bab al-Mandeb still zai ƙara jefa duniya cikin bala'i da masifa ne, kuma abin da zai faru kenan. Hallau dai ana ƙara danna Iran kada ta ci gaba da yin wani yunƙuri na bore ko kuma wargaza duk wani abu da zai iya kaiwa ga teburin sulhu wannan yaƙi ya ƙare. Shi yasa har yanzu ba ta fara mai da martani game da abin da ƙasar Amurka ta yi a kan Strait of Hormuz ba, wanda ita ƙasar Saudiya ta riga ta hango wannan fitinar. Wanda ya bibi labarai za a ga tana gargaɗin ƙasar Amurka da cewa ba a cire wannan blockade ɗin, ko kuma dai abu wata hanya ta sulhu a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ƙasar Iran tana da abubuwa da dama da za ta yi a wannan guri ta hargitsa komai. Yanzu haka gaba ɗaya sojojin ƙasar Amurka da aka kawo gabas da tsakiya suna wannan Strait of Hormuz ɗin. Sojoji ne guda 10,000 aka yi amfani da su, da jiragen yaƙi na ruwa sama da guda 15. Hatta shi kanshi Abraham Lincoln Kariya an samu damar kawo shi kusa da guraren, saboda an san cewa a daidai wannan lokacin ba lallai bane ƙasar Iran ta yi retaliation na harba makamai. Amma idan tura ta kai bango, babu mafita. Ana so a ce za a karya tattalin arzikin ƙasar Iran ta hanyar rufe wannan gurin dindindin kenan, ba shiga ba fita, wai har sai ranar da ƙasar Iran ta saduda ta zo ta ce ta yarda da irin ƙudurorin da aka sa mata, to za a sha mamaki. Wanda wannan Alhamis ɗin ake maganar za a ƙara zaunawa a ƙasar Pakistan domin warware wannan matsala. Idan matsala ta warwaru, yaƙi ya zo ƙarshe. Idan matsala ba ta warwaru ba, za a ga abin da ba a tsammani zai faru. Wannan shi ne kaɗan daga halin da ake ciki. Akwai bidiyo da zan kawo muku insha Allah da rana game da halin da ake ciki akan shi ƙwaryar Strait of Hormuz ɗin, da kuma sa'insa da ake ci gaba da yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar China da ma sauran ƙasashen duniya. Ku biyo mu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.